Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. A duk farkon lamari sarki lillahi nake yin sanyawa. Major Hamza Al-Mustapha Ubangida na shi kenan Major Hamza nufin kowa. Major Hamza Al-Mustapha A dangarin nan kai muka so damu mu je kai nunawa. Major Hamza Al-Mustapha Da ka fito wasu sai su gudu munafukai mun ga shi kenan. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. An yi dare gashi ya waye kai muka so sai yin murna. Major Hamza Al-Mustapha Ganin ka ya zama dolen nan waza ya ce bai son kauna. Major Hamza Al-Mustapha Dare da rana sai wahala suke mana kullum mai kuna. Major Hamza Al-Mustapha Taho ka ja wannan ragaman Major Hamza mai al'umma. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Mai tausayi na talakawa mun bi ka zam jagora. Major Hamza Al-Mustapha Mu tafiyar ka muke yin nan gare ka samsam ba tsara. Major Hamza Al-Mustapha Inda kyan halin ka kake tafiya da addu'a kuma kai shura. Major Hamza Al-Mustapha Da an gano ka a can nesa ake kiran ka da mai gayya. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Gida da waje da ake magana a kanka ake yi mai ilimi. Major Hamza Al-Mustapha Mai hakuri da yawan nusuwa sannan mu ce maka mai komi. Major Hamza Al-Mustapha A waje na wuta kuwa an san ka a filin daga mai ami. Major Hamza Al-Mustapha Kowa ya tare ka a hanyar ka lalai kuwa zai sanya kamu. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Can na jiya wasu na cewa gare su kai ne zaɓin su. Major Hamza Al-Mustapha Sun ce da ni kai ne ra'ayinsu sun aje maka katin su. Major Hamza Al-Mustapha Jiran da suke yi kullum su akan ka suke yin ƙuri'ar su. Major Hamza Al-Mustapha To ku shigo mu tafi jama'a mu yarda da cewa mun gamsu. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Maza da mata manya da yara sun ce kai ne lidan su. Major Hamza Al-Mustapha Waɗanda suka yi maka sharri yau akan ka ya koma can kansu. Major Hamza Al-Mustapha Idan aka duba sai a gani suna a cikin jin yunwar su. Major Hamza Al-Mustapha Ka rike Allah don haka nan gare su da cewa ka fi su. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Shigar ado da kamala ce Major Hamza na Al-Mustapha. Major Hamza Al-Mustapha A kasuwa da mutane ma a ko'ina ka zama rumfa. Major Hamza Al-Mustapha Dare mahutar ba wannan inuwar ka an sha an tafa. Major Hamza Al-Mustapha Mun ji kiranka da amsawa da tijo mai kyawun niyya. Major Hamza Al-Mustapha kai muka so zaɓin shugaba 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Major Hamza Al-Mustapha, Major Hamza baran gwafa, Major Hamza ki gudu fa, ka zamanto musu sa gudu fa, ka san in ya musu sassarfa, wa za ya jin maka ba kofa, ba a taba ka akwai jarafa, mai shaye bo kake an dafa, ka
ka sanya musu layi fa. Jani falau kake aikin fa, mai hidima kake tafkin fa, ai jirgi kake zabin fa, mai duka ne ya riga ya kafa. Jamu mu je duka abban fa, mai nasara kake abban fa, dan kan yaki kai gaba. Mejo na Hamza Al-Mustapha. Mejo Hamza Al-Mustapha, kai muka so zaɓin shugaba. 2027 kai ne da yardar Allah ka shiga gida. Shagundum kake tafkin nan na mali ya baka da cuta.